Kai ranka daɗe. me ma sunanka? To an dai fi sani na da ɗan Audu. To ko ma dai ma me sunanka? Abinda nake so ka sani shine ka zo gidan nan ne jiran shari'a. Ba ka an kawo ka bane domin ka ɗaga mana hankali. Idan ka yi yunkurin ɗaga mana hankali a gidan nan zan ya mutsa ka. In canja ma kamanni yanda in ka fita mutane ba su ringa ganewa wai kai ɗan Audu ne. Ranka daɗe ainihin uba ne. In dai ka ji wani hargitsi a waje to ba daga waje na bane. Wai ka ji abin da ya gaba ne ko baka ji ba? Ina mai ƙara tabbatar muku gaba ɗayanku da ma wanda suke ɗaki. Iliya shine sarkin gidanku. Allah ke bake ka. Ya, ka gane ni ka tuna? Yau ce ranar kin dallanci, yau za a rama kura aniyarta. Duk abin da ka yi min, Baxel, jakunan da ka sa aka lodan hana ni cin gabza da wane-wane duk sai nema wallahi. Ai sau 7 ne wallahi sa ka a Baxel. Ka ji da ke munafunci ne ka haddace. Ka ji su ma 7 ka sa aka saka ni. Duk sai na fance su yau wallahi. Dadi. Ku talan shi. Allah kuna bata mana lokaci ku sa mana shi ku tattara mana ina sai ina sa mu tafi mana da Allah. Bai yaze da ko igiya. Igiya? Wa za a daure? Me ma ya kawo ku gida na wai? Kai mana, Baba Rabiu. Ƙarya kake wallahi, ni na san ubanka ba zai ce a kamo ni ba. Kai Allah ka ya tara ka iya bakinka da Allah. Haka ne, mu kuma a daure za mu kai ka. Kuma sai na fanshe duk abin da kai mun. Aljan yi ma dauri dan akara. Kawai dai ina tunanin yadda mahaifin Aliyu yake son wulakanta ni kawai. Wulakanta fa umma. Me yi miki? To, in ba haka ba, menene dangantakarsa da Rabi'u da zai ce wai yana son ganin shi? Ai wannan takidin a wulakanta ni saboda kawai ina mace. A nuna min iyakata. Amma dai ka san cewar iyayenka ba sa son aurenka da Sumayya ko? To dan me ita umman Sumayya za ta zauna ta ci gaba da zuba maka ido kana bata wa yarta lokaci? Bello ka duba wannan maganar ba. Gaskiya ne Kebi. Amma Kebi kar ka manta fa yanzu gashi da matsalar nan ta taso. Still kuma wajen Lukman din aka dawo. To ai shine gara. Shi yasa suka tuno da shi. Gara fa kace.